hayya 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 hayya. Dan mama dan kowar haka na yi shiri yau ta faza ni yanzu na kai sakona. Na yi sallama mutuncin bako in an yaba a yi mini ɗakin kwana. Haji Ibrahim ɗan ƙwairo ta in ishe ka kai mini daga alfarma. Dodo uban tsagira walla ka zama kujera, arzikin ka mun ka mora, gata ga manya har da yara. Shin wai waye zo gaban ɗan ƙwairo ne bai yi fara ba? Wane ne ya tara duka sani bai je ya yi tambaya ba? Dodo na tafa jamo waje ta rago, ku zo mu je ga gwarzo, a gane sa da tozo, gidansa babu kanzo, ya yi da uban tarazo, kaifi a barware zo, da kai kira da mun zo, kaunin ka za ka murzo, uwa ga wazo. Dan ƙwairon tafa wanda ake magana